muna NNPP, PDP ta huje, APC ta watse. Abba Shalele mu je zuwa. Mu yan wuce wuce majalisar tarayya, akwai ne zaɓin Abdullahi Shehu da muka ci kokenmu, garin wuce ya yi zafi da muka ci kai namu. Allah muka yi roƙo ya dubi bukatunmu, dan darajar ɗahe su da macecinmu. A dan baka kujerar tarayya ta mucinmu, idan ka je mun san kwarai za ka kula mu. Abdullahi Shehu sauran majalisa kamar ma ka jesa ana sai maka mansa. Abdullahi Shehu mu yan wuce mun ce ko za a yi gasa kai za ka ci gasa. Ka kira mun amsa wuri azami casa gida gida sassasa ga mata ga matasa. Abdullahi Shehu